Sanda zuwa. Sanda zuwa. Kina da biyayya wallahi. Daman iyayena suka ce zo in ganki. Kuma kina da biyayya har da ɗawainiya kika. Allah sarki kuma cincin ne ko? Cincin. Inna ma amuru. Ke kika soya? Ni na soya. Eh? Kika ce? Ni na soya. Kin soya ni? Ni ban ce na soya ka ba, na ce ni na soya. Ke kika soya? Kin iya soya alƙura? Ki zauna to ki zauna. Ki zauna. Zauna. Bismillah ki zauna. Kin iya suya wallahi kin iya suya. Da sarki. Inna ma amuru. Kamar kin san na kwaso yunwa kwa. Wallahi. Wallahi gashe ka ci. Kika ce? Ka ci. Kina so na? Ina son. Zaki bani a baki ne? A'a ci. Kika ce? Ci ka ci. Cincin ne. Kina da kyau. Kina da kyau wallahi. Amma ba ku da leda ne? Ba ku da leda? Me za ka yi da leda? Me za ka yi? Kika ce? Me za ka yi da leda? Zan zuba su ne a leda. Cincin ɗin? Zan zuba a leda. Zan zuba su a leda saboda yunwa da daddare ina da jin yunwa da daddare ne. Yanzu ka ci wannan in za ka tafi sai in saka maka wani a leda. Guda biyu? Zan ƙara maka. Kika ce? Zan saka maka wani a leda. A leda. Sakina? Ba ku da sakina a gidan ni kaɗai ne ka ni sake sai mamanku tana ciki ne? Tana ciki. Sai na gaira ita. Sirkata. Kuna kin iya suya? Na gode. Baki ne? Ki taimaka ki ci. Ai na ci na ƙoshi. Ta ki ban leda mana. Zan baka leda ka ci dai wannan. Zan je in ibo wani. Na ga wannan nabi maki zaki ce in bashi na nan gurin. Kina ji zan tafi da shi gida yanzu haka. A haka? A haka? Waina ce waina ko? A cincin ne. Zan tafi da shi gida sai an jima. Ki dauko min leda da ki dauko min leda. In ina kallo ne ni yana da gosulo zan dinga ci ne. Dauko min leda. Ki dauko sauri. Ya ji mai ya. Koran ki samun a leda tafi da wuna ina loma tana kallo ne. Ana samun ido. Da sani da kwano akwai alaka bane. Alquran.